duk mutumin da ya ci wani abinci, ka ji da kyau, duk mutumin da ya ci wani abinci ko sau 10 ka ci abinci a yini ko sau 100 ka ci abinci a yini, idan ka kammala za ka karanta wannan addu'ar da za mu faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace za a kankare masa zunubanka gabaki daya. Manzo Allah yace man akala ta'aman thumma qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda di ya ci wani abinci a doron ƙasa, musulmi ya zauna ya yi bismillah ya ci abinci, sannan ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am, na gode wa Allah wanda ya azurta ni da wannan abinci, wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, kuma ya azurta ni da hi ba tare da ƙarfi ko dabara ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an kankare masa zunubinsa gabaki daya. Ya kai bawan Allah, abinci ka ci wanda shi kansa ni'ima ne, amma ga ni'ima kan ni'ima shine bayan ka ci ka gode wa Allah, sai Allah ya ce a dalilin godiya da ya a gare mu ku zafe masa zunubansa gabaki daya, ku goge fayil ɗinsa da ya dankaro zunubansa gabaki daya, saboda godiya da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Mutanenmu nawa ne, bayin Allah nawa ne, musulmi nawa ne zai zauna ya ci abinci, zai tashi yana fito, yana waƙar ɗan ibro, yana waƙar kaza, babu abin da ya dame shi da godiya ga Allah. Balma idan ya zo cin abincin, idan ba ka yi wasa ba ko bismillah ba zai yi ba, kuma haka zai tashi daga kan abincin bai gode wa Allah ba, ya ci tare da shaidanu, ya saba wa sunnar manzon Allah, sannan ko bai samu gafara da zunubansa da yake aikatawa a cikin rayuwarsa ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye ni da ni da ko gabaki daya. Wannan hadisi ya zo a cikin sahihul jami, nambar hadisi na 686. Hanya ta uku daga cikin hanyoyi guda 10 da ake gafarta wa mutum zunubansa a cikin minti 10, manzon Allah